ashe mun ɗauki kiɗa ina mata su raka domin mun ɗau aniya kiɗan namu mu sai mun domin kiɗan namu domin mata ne. Idan za a yi naɗi sarki shi ke da naɗi mawaƙa ko ke da kiɗi da mun doka ganga a ta salon namu yau dan mata ne. Ku ce su masu faɗi su ce zancen da mu ce zancen yan cece ku ce da kun ɗauki wannan sai doka. Hajiya Jamila ke giwa ce ashe kin ƙara shiri maza sun ɗauki karin hula sun kyale diri ina masu kurarin iska. Hajiya Jamila ke makwara ce giwa ƙarshen magana ƙarfi na kiya nuna. Hajiya Jamila da kin zauna da an ganki kowa san barkun ki je a hankali dawe su da an ganki kin yi ado ana gaida masu ado so yan gardo gardo suna can da mummunar haraka suna can da mummunar haraka muna nan da kyakkyawar haraka. Kiɗan mata waƙar mu ashe salon mata ce aya kai manyan mata so za a yi wa irin taken Hajiya Jamila an san ki ki waka da shan Allah kina ba su mamaki matar Murtala mun gaishe ki alakara mai halin kirkin